shin ko ka san zaka iya zuwa ka sai data 1.5 akan naira 300 kacal? Akan naira 300 kacal zaka je ka sai 1.5 data gigabyte. So kasantuwar yanzu lokaci ne da muke matukar buƙatar mu yi amfani da data, so amma sai ya kasance a yanzu data ya yi tsadan da ya wuce tunani. Don a yanzu in dai ba ofan nan ne da kai na MTN ko na Itel ko na wasu layukan haka wanda zaka dinga siyan 1 gig 200 ba, so duk wani data da zaka siya dai shine karshen sa a ce ma 1 gigabyte 200. So in Allah da a wannan bidiyon zan nuna ma yanda zaka je ka sai 1.5 akan naira 300 kacal. To kamar yadda kuke gani nan data na ne wanda na siya, gashi nan 1.5 MTN, so shine datan da na siya. Wannan fin inda aka sa fin din nan gashi nan nayi copy na shine fin din data, sannan wannan shine code din da zan je na uploading wannan data din akan wayana. Gashi na shigo cikin dial nawa, zan sa wannan fin din. Bayan na sa wannan fin din zan danna akan layi na MTN, so sai dauko wannan data fin din nawa gashi nan. Bayan na dauko data fin nawa na dora, gashi nan wannan shine data fin nawa, wannan na biyun nan. So bayan na yi paste din sa sai na danna send. So a yanzu idan kuka duba sosai za ku ga na yi claiming na data na wanda gashi nan 1.5 data, gashi nan na yi claiming na shi. Yanzu idan zan duba data balance na zan sa *312*5#. So a yanzu za mu ga idan kuka duba sosai za ku ga ina da 2.04 gigabyte data. A yanzu duk wanda yake buƙatar wannan data zai iya yin magana ta wannan number ko ta hanyar WhatsApp ko kuma kira. Zai iya yin magana, ina buƙatar data, so daga nan zai moderator namu da yake sashin wajen za ku yi magana da shi yanda zai gaya ma hanyar da za ka yi ka biya kuɗi ya tura ma fin na datanka.